Kill them. We are alive, we are alive. You know, I get that in time. Thank you.
Santiago, ça c'est. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunan Rabi'u Adam Zakari. Wannan abu da muka gari da shi yau wato wani abu ne da Allah ya kawo shi wanda ba mu taba gani ba a jihar Kano gaskiyar lamari. Mun waye gari da sarki kuma Allah ya yi wani juyin sa. To shi komai a rayuwa haka yake. Allah ne yake bada mulki ga wanda ya zo kuma ya karba ga wanda ya zo. Haka abin yake. Allah ya ba mu Kano wanda Allah ya ba mu Kano wanda yake shine mafi alkhairi. Allah ya ba mu shugabannin mu adalci, ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya shige mana gaba. Allah ya ba mu shugabanni mutanen kirki adalai. Allah ya sa mu ci gaba mu gama da yi. To ganin abin da ya faru. Wannan abu ne da an dade ba taba ganin irin sa ba. Wani irin tasiri hakan yake da shi ga masarautar Kano da jihar Kano bisa alakar da dumun tarihin da garin ke tattare da shi. To shi ka san komai a rayuwa tarihi ne yake kabuwa. Wannan wani sabon abu ne a ce a Kano an cire sarki gwamna ya cire sarki gaskiya ba taba yi ba a Kano to wannan wani abu ne sabo da ya faru kuma abin da zai faru gaba ba mu sani ba Allah ne ya san gobe ba mamaki wani abin da mu zato ba ya kasance ya faru ba mamaki abin da muke zato ya faru sai dai burin mu shugabanni su haɗa kansu saboda mu talakawa na ƙasa idan shugabanni ba su haɗa kansu ba mu ne muke shan wahala in sun haɗa kansu kuma za mu samu adalci za mu samu ci gaba na rayuwa da sauran abubuwa wannan shine abin da nake Next. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A matsayina na ba Kano kuma gari na dama ba kalmar da zan fara faɗa sai ne godiya ga Allah kuma ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tunda dama ya fara kan annabin Allah. Kuma wannan al'amari da ya faru mu a Kano dama duk mai kishin jiha sai ya girgiza. To amma mukan dauki imani na kaddara ba yanda Allah baya jarabtar bawansa. Ba mu taba sarki ba wanda Allah subhanahu wata'ala ya mai daukakar da ba kowa yake da ita ba a gaskiya sarki sunu islami da sunusi ya ga daukaka a duniya ta ilimi ta mulki ta kudi da duk wani abu na cin dadin rayuwa to amma babu wanda Allah ya halicce shi da irin wannan baiwar ba zai fuskanci irin wannan kalubalen a rayuwarsa ta duniya ba zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana maka zai ban madina sakamakon tsananin da ya fuskanta a wajen dangin sa Qurayshawa ya fito yake tunanin cewa wai yanzu gari na zan bari garin maka Allah ya aiko mala'ika jibril yake gaya mai cewa a'a mun fi ka sanin san garin iyayen naka kuma wannan garin da ka bari ba wai ka fashi bane ba za mu dawo da kai amma wannan abu ne imani ga Allah mu ba abin da za mu ce Kano inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan abu da ya faru Allah ya sa haka shine alkhairi a gare mu mun san jiya ga mu a yau amma ba mu san abin da zai faru gobe ba amma muna fatan alkhairi gobe ya faru alheri kuma babu abin da zamu cewa duk wanda za a kawo mana a matsayin mu na musulmai mun dauki kaddara ta addinin musulunci zamu bi shi a matsayin mu na musulmi duk wani gwamna da zamu shi ma zamu bi shi mu dai talakawa fatan mu jahar mu da kasar mu da al'umman mu kowa ya zauna lafiya kuma Allah ya kawo mana kwanciyar hankali ya kawo mana sauki ya sa wannan abin da ya faru ibada ne addini ne kuma ya zammo shine gincikin shi gaban mu a rayuwar mu sunana Murtala Muhammad Lawan kuna sai ballahi da local government Kano state Allah ya sa mu ga ƙarshen